wani ma'aikaci ne aka ambace sa, ma'aikacin ma yana aiki a refinery ne amma dai ban ce ta gari kaza ba, shi da yarinya sai ya ga ta kai girma yana so karatu, sai ya ga tana so ta dan rashin mai da hankali yanda ya kamata, sai ta nuna tana sha'awa da wani, to shi da mai ya gama degree din sa, to yana sha'awa yarsa ta yi karatu, sai ya hada da yarsa da wanda take so, sai ya musu aure, sai kai su wata kasa ita ta je ta yi digiri da aurenta da mijinta, shi kuma ya kara daga digiri ya masters, to wannan tarbiyyar malam yanzu a baya iyaye mu sukan duba wannan yana da rauni, kana da yaka amma ga wani yara ce da yaka da tarbiyya da kamala, sai ka gyara shi da kawai ki shi da wani da su, sai ka kokara da yaka shikenan ka dago shi sai su daidai da yaka, to wannan abubuwan fa an bari, sai ka ga yanzu an zauna a ta zaman jiran wanda ya cancanta, kuma masu cancanta ba su da yawa, sai abu a dare malam kaga wani wannan yana kawo wannan ana samun delay, to me zai hana kamar su mawadata da wanda Allah ya karrama su gurguro da ni'imar duniya, to ko wanda kake ganin ya dace yayi kafa annan da malam ka ambata, sai ku ki wani ya dace ko abinda bai da bai da kaza bai da kaza, to gyara shi ne da yakka man kuma ka aura mai ka hada su da abubuwa, sai ga darajar yar sani ai aka ran kalla yanzu idan muka ƙara komawa gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ita yar tashi Fatima yawa mu dauko shi sayyidina ali tun yana da karancin shekaru bai wuce shekara 5 yake gidan ma'aiki, a gidan yake ci, a gidan yake sha, a gidan ake mai sutura, a gidan ake mai komi, ita kuma wannan yar gidan ce mamanta ka kalla mai kuɗi ce Sayyidatuna Khadija, amma da aka kai wani fage shi Alin bai da shi, bai da kuɗin, amma ita Khadija ai tana da shi, kuma mahaifiya ce ta Fatima, sannan kuma yanzu ta rasu, abinda ta bari na gado kaga ta samu da yawa ita Sayyidatuna Fatima, to ya sayyidina rasulullahi sai dauko sayyidina ali sai kawo sayyidatuna Fatima sai ya hada su, kaga magana da aka yi ba shakka inda ita al'umma musamman wanda Allah ya masu wadata, tunda shi daman kuɗi in aka ba ma dan adam na kawo si ga kuɗi ko mu ce wadata, inda kuɗi da ban wadata da mai to mu dauko shi kuma mai kuma kuɗin ne kuma wadatan ne, domin kuɗi zaka iya samu mutum yana da su amma ba za ka ma gane su a jikin shi ba, dan zai iya za ga baici yalin shi ma wasu iri, amma in wadata ce to zaka gani misali abinda yake hannun shi bai kai fagen yanda zaka mai zato ba, amma shi ya san bai kai nan ba, amma kuma za ka gan shi kowane lokaci cikin nutsuwa, kuma in ka ziyarci gidan shi za ka ga cikin wadata ana yi, to ko mai kuɗin ne ko mai wadatan ne ai sai ka duba ga wanci ta kai munzili, amma ga wani tunda annabi ya faɗi zaja a kunne man tara dauna dinahu wa khuluquhu fazawwiju, to wannan ila ma ka san shi kila tare da kai yake gurgudo, ka san addinin shi, ka san dabi'ar shi, sai ka dago shi sai ka hada shi da yakka, ba laifi dan ka mishi gida ka bashi jari ka mai kaza ai yakka ne, kuma akwai ƴaƴanka a jikinsa tunda jikokinka ƴaƴanka ne, to dan kai shimfidar da ƴaƴanka za su hau ai ci gaba kuma gashi can kai koyi da shi sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.